shariyatu na'am yace albashariyatu bi jumlatiha bima fiha ulaika alladhina yuraddiduna fi alma'adhin fi mashariq al-ardi wa magharibiha kalimat la ilaha illa Allah bila madlul wala waqi'. Wato su bashariya duka in ka hada su ne waɗannan da suke ta maimaita wannan kalman a kunnuwan mutane, suka cika kudu da arewa suna ta magana akan la ilaha illallah, amma ba sa nuna abin da take nuna wala waƙi, sannan ba mu gan shi ya bayyana ba a zahiri ba. Wa ha'ula'i athqalu ithman wa ashaddu azaban yawmal qiyamah. Wannan su suka fi tsananin zunubi da tsananin azaba ranar alkiyama, li annahum irtaddu ila ibadatil ibad, dan sun yi radda zuwa bautan bayi, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan da shari'a ta bayyana gare su, wa min ba'di ma kanu fi dinillah, bayan da suna addinin Allah suka yi radda. To waɗannan zantuka idan duka har yanzu kana shakku dai, to za ka samu 'yan ƙungiyar shi su kuma sun tabbatar maka. Amma sai ce wa yashhadu ala sayyid qutb bi takfir al mujtami'at al islamiyya wa qad akhadha Muhammad Surur min hadha al kalam wa amsalihi. Wato ai Muhammad Surur Zainul Abidin shugaban Muntada, ai shi ma ya dauki wannan magana na sayyid qutb da kwatankwacin wannan. Ya ce aljur'a bi ta'an alal fil ulama, yanayin yadda yake da jur'a da kuma suka ga malamai. Na'am, wattihamihim bi annahum abidul abid, haka yi ta siffanta su, mun karanta bayani a baya. Ce duk wannan masu tauhidin nan suna ta maganan tauhidi, bayi ne bayin bayi. ويشهد على سيد قطب بتكفيره المجتمعات الإسلامية أيضا يوسف القرداوي في كتابه أولويات الحركات الإسلامية. أتكلم لتابع أولويات الحركات الإسلامية نقرداوي شيما يا شيدا إذا هل ينزع أكوي من شكون شوا سيد قطب بيدا وانا أكيد شوا دب أرناني مو أكشمو أنكش بنزا to in mutum bai yadda da wannan ba, to shi makardawi ya yadda, kuma kardawi ai ya fi ka kusa da sayyid qutb, saboda duk yan kungiyan Hassan al-Banna ne, sai dai sayyid qutb ya zo da irin nashi dabaran ne. Cikin littafin Sha'ulawiyatul Harkatul Islamiyya shafi na 110 yake cewa wa shahida shahidun min ahlihi fa yaqulu, wato shi aka yi mai shaida, shahida shahidun min ahlihi, domin dan ikwan ne shi ma, shi yasa aka ce shahidun min ahlihi, mutumin sayyid qutb ne amma ya shaida shi ma. To kai da ba na sayar kutub baya ba za ka shaida ba. Duk da dai salafawan Najeriya sun ce ba sa tafsiri sai sun karanta fi zilalil Qur'an, sannan su zo su gaya wa mutane. Fi hazihi marhala, a wannan marhala, in ji wane, in ji sayyid qutb, in ji Yusuf al-Qardawi, a wannan marhalan ne, wato marhalar da yake bayyana wa mutane ɗaya biyu yana siffanta, sai ya zo wata marhala yace fi hazihi marhalati zaharat kutubu sayyid qutb التي تمثل المرحلة الأخيرة من تكفيره. wannan marhalar ce marhala da shi kuma sayyid qutb wacce take siffanta yanayin yadda marhalar sayyid qutb na ƙarshe na kafirta mutane, takfiri ne na ƙarshe sayyid qutb, wallati tanzahu bi takfiril mujtama, wanda kullum bayani take akan al'umma fa ta fa kafirta, musulmi fa yanzu a kafirta suke, wato mu kafirai ne kawai, shine magana. wa ta'jilu da'awa ila an-nizam al-islami, da kuma ganin cewa ai bashi ake bin, kawai kira ne na nizamul islam, ba wai aqidar musuluncin ko tsara tauhidi ba, a kira ne kawai akan tsarin musulunci. wa ilanil jihad al-hujumi ala nasi kafa, da shelan jihadi ga duniya kakaf a kashe kowa, ba ga wakilan sunan ba suna dasa ba mai kowa, duk nan jinin halittacce ne a wurinsu. Ana gaya mutane abin da zai amfane su, amma su dai gani suke waya an zage wasu, ana ta kashe ku.
to ba gara mai zagin ka ba da mai kashe ka? Wannan fa kashe ka aka ce sai ya ce a yi ba, shi baro-baro har a aikace ba. Waɗannan kuma ba zagin ka suka yi, cewa suka yi fahimtar ka da kuskure, ka ce wai sun zage ka. Wallahu al-musta'an wa yatajalla dhalika wa awdahu ma yakunu fi tafsir ash-shahid fi zilal al-Qur'an, in ji fa shi fa Qardawi yace wannan bayanin in kana so ya fito maka fili zaka gani a cikin tafsirin shi shahid. Su ka san yan bid'a haka suke, ko insha Allahumma ba aljanna ko ta wace ce taka da za ka ce kai dole kawai kai an zai yanke maka shahidi ne kai sai aljanna? Ai wannan ma jur'a ce ga Allah. La yuqalu li fulanin shahid, ka'ida ce ta sunna. Haka kawai ka yanke ka ce wai shahid? Ai fa kana tabbatar ma da duniya fa yana aljanna ne kawai. Ai baka sani ba, ka ce insha Allah ana fatan yana aljanna, wannan shine sunna. fi zilalil Qur'an wa fi ma'alin fi tariq, ka gani ba Qardawi yake faɗin waɗannan wuraren da ka ji cewa tabbaci Sayyid Qutb ya kafarta al'umma. To kai yau ka zo kana wasu tawile wai ba kafarta al'umma bane. To ga sai ga Qardawi ma ya faɗa, Qardawi ma fa ya faɗa, abin ku da Qardawi ya faɗa. Mun da shi komai halatta maka, har siyar da giya ya halatta maka, shine yanzu zaka ce wallahi almusta'an. Wa fi al-islam wa mishkalat al-hadara, wannan ma ba na kalto mana wannan ba, wa gairi hada waɗansu littafai na daban du'an. To duk ya faɗi wannan, don haka kaga kenan an rufe magana. Kama ya shahadu Farida Abdul Khaliq, to Farida Abdul Khaliq shi ma ɗan ikwan ne, ahadu qadatil ikwan al-muslimin, ɗaya daga cikin jagororin ikwan al-muslimin. Fa yaqulu fi kitabihi al-ikwan al-muslimun fi mizan al-haq, gashi na wannan littafi shi ma na 150 dai shafin, kaman yadda shi ma Qardawi shafi na 150 a 115 afwan 115, wancan 110 ko wannan 115 ne, wannan 115 ne, shi kuma wancan 110 aulawiyatul harakatul islamiyya 110. Inna nasha'ata fikral takfir, wato inda fikirar kafarta mutane yazo cewa mu duk duniya yanzu kafirai ne, inda asalin wannan fikirar ta zo, bada'at baina shababi ba'd al-ikhwan fi sijin al-qanatir. Wannan abin ya faru ne a tsakanin matasan ikhwanul muslimin a kurkukun qanatir, kurkukun da aka kulle ni ciki kwana 15 kenan, kurkukun da aka kulle ni ciki kwana 15 a Misra shine sijinul qanatir. To shine yace anan ne asalin kurkukun da kwakwalwan matasan ikhwanul muslimin ya taso da fikiran kafarta masu mulki ko kafarta mutane. Kurkuku ne na sha baku labarin yanayin shi, yanayi ne guda biyu, akwai yanayin yankin mata can daban, amma na mazan yanayi ne guda biyu, amma da katanga a tsakaninku. Shago ne kawai ya haɗa ku in kun fito ta gaba, shagon ma bai haɗa ku ba, yana da window ta nan yana da window ta can, shagon ba, don nan su iya siyan abu na can su iya siyan abu. Shago ɗaya ne rak aka yi a ciki, sannan kuma yana da ɗan tsakiyar harabar cikin gida kamar nan ya kan shi nan, amma yana tsakiyar wuri ne, bi ma'ana ba za ku iya fita ba, ba za ku iya fita ba, dama a nan aka ajiye. In karfe 3 ta yi, in karfe 9 ta yi kamar war haka na safe, sai a buɗe ku kamar dai kaji dai na gida masu kiwo, sai a buɗe, sai ku ji kacau ana kwakwance muku kofa, sai ku fito nan tsakar gida ku ta harkokinku zuwa karfe 3. Tun harkokinku a nan ne, yau ku sha iska. Ana karfe 3 sai a kaɗo ku kuma ciki kamar kaji,
ku dawo sai a zo a kulle da kwado sai kuma gobe in Allah ya kai rai da safe kafin taran a bude za a zo a kirayi waɗanda za su fita a kirawo su zo ko wanda za a kai kotu su fito a tafi kotu da sauransu ko waɗanda ake so a gana da su za a zo a kira sunansu haka nan yan ƙasashe ne daban-daban da za ka gani a ciki yan ƙasashe daban-daban ana barin su yi kasuwancinsu don akwai 'yan zaman har abada suna sa bulin riga da na san zami wannan darasin da na zo muku da riga ta ciki tana nan na ajiye ta tana nan a cikin kurkukun ma na siye ta kuma dama ita ce kalar rigar 'yan cikin kurkukun mazauna masjun ake rubuta a baya an hukunta su amma mu da ba a hukunta mu ba kawai ɗiba aka yi don zalunci aka je aka ajiye ku a nan to ku farare kuke sawa ku ba a yi hukunci a kan ku ba a kai ku koto ba a yi komai ba sai ku sa farare wannan sijinul qanatir sananne ne akwai wasu bayan Allah da na sani a ciki wanda na gansu lokacin da na je kuma Allah da ikon shi sai na ga Allah haɗa jini na da limamin don ni ya miƙa ma komai jan sallah har da hudu ban juma'a ya ce akwai juma'a a cikin shi in an yi juma'a kamar 2 to na 3 sai ku fita ku yi layi sai a kai ku masallaci duk dai cikin kurkukun ne amma za ku fita daga wancan gate din sai ku je ku yi juma'a a can amma za ku yi su ma na ɗayan kuna jin junansu amma ba ku ganin juna kuna jin muryansu ɗaya kurkukun amma duk an raba ne kawai da amma a wuri ɗaya ne guda 2 ne to su ma bayan juma'a 2 su ma sai su fita su tafi amma ba a bari ku haɗu nan da na can ba za su haɗu ba haka ake yin tsarin abin suna da labarari a cikin shi da komai shi wannan mutumin libya ne limamin nasu Allah ya kawo mani kaya ya haɗa ni da wani ɗan siriya mai sai da abinci ya ce kullum a rika bani abinci amma za su ba ku abinci da masu suna ba da abinci to amma nasu ba zai isa ba sai suna sana'a suna siyarwa sai ka siya ka to koma wace irin aƙida akwai a ciki da kowane irin hali duk kowace ƙasa ma duk ga suna 'yan najeriya wurin guda 16 na riska a ciki arnaku ina jin musulmi ma a ciki har da fasto musulmi ma a ciki yana jin kwara ɗaya ne rak ok guda 2 ɗayan ma bai san najeriya ba ɗan sudan ne yana jin hausa ne kawai don haka dai ɗan najeriya ɗaya ne wani bahaushe daga abuja shi kuma kwaya ce matsalar shi kwaya ce matsalar shi wallahul musta'anu to ala ayyi halin da zaka ga akwai yan afkaru kala-kala ana bar musu tibin su ana kawo musu jarida duk suna karanta suna sanin labarin me yake faruwa sannan kuma suna da 'yan sandan ciki a cikinsu ana da iko a cikin nan an hana su waya amma suna da wayoyinsu suna wayoyinsu yadda suke su kuma in aka kama ka da waya za a kai ka kurkukun mutum ɗaya ba a tsaye ba a zaune ba a nan ake ajiye mutum ɗaya sai ya fitowa da rai inda aka ajiye mutum a nan to kai ba a tsaye ba a zaune ba ɗakin haka aka yi shi ba za ka yi tsugunawa ba kuma bai kai ka tsaya a tsaye ba kuma an kulle ka an tafi an bakka akwai dai wani da na gani an sa shi a ciki nan da ido na amma dama yana da tabuwa akwai su da yawa sun haukace yaya ko wani dan wuraren malaysia ya haukace saboda kwakwalwarsu ta kasa dauka sun haukace amma suna nan suna harka da mutane bayan kawo su ne wa'annan ya sa suka haukace kina
ko kuma a wurin